Salamu alaikum jama'a. Wallahi wagga haraka na so in shiru bai magana ba amma ya gagara. Kasa kwana ne na rantsa da Allah maganar ka ta tsaya mun take. Saboda Allah na ji an ce ba kai magana rihe maka kwanta ake. An ji ma ba ake mun kwanta in tunda ban ga amfani shi ba. Ko da laba a bani. TikTok in ko da laba a bani. Yawwa saboda kishin kasa ta ne nake shi amma wagga haraka na kakara in shiru. Hira wagga shekara biyar in ce mu ba mu yarda ba. Wallahi ayi magana gaskiya ni wallahi gaza kwanan ba mu yarda ba. Shekara biyar Nami, nous on n'est pas pressé. On n'est pas pressé. C'est lui qui est pressé. Il n'a qu'à changer de nationalité. Il n'a qu'à faire tout ce qu'il veut. Mais nous, on n'est pas pressé. Baba saboda Allah da Annabi wagga hira wani shekara biyar ta mi. Shekara biyar duka nawa ce babu shekara biyar. Shekara biyar duka nawa ce yanzu daga Nijar rabon mu da mulkin Allah da Annabi mulki mulkin da shugaba yake kishin ƴan ƙasar shi yake son ƙasa ta ci gaba tun baba tanja. Allah ubangiji ya rahamshe shi da gafara. Allah sa kwanciya huta ya rabbi Allah ubangiji ka saka mishi da gidan aljannatul firdausi jama'a dan Allah ku ce amin wallahi alazim Nijar ba da mulkin Allah da Annabi sai dai kawai ta gama da makareta saboda Allah daga mai mana akwai wanda aka tarda mu kauyen mu wo billahi lazi kauyen mu muna wallahi Allah aka ce mu zabe shi za a mana famfon hura wo billahi lazi aka ce famfon hura za a mana mu kuma ko kauyawa kawai ga maka kai ta zaben shi mu kauyawa sai ga sai da shekara 10 ruwa ma yadda suka gari mutane a tabki muke zuwa mu duka baki tare da jakkai mu sha ruwa kana shan ruwa ga kashin jaki ga kashin raƙumi kuma mu da aka mana alƙawarin famfon hura waggan shi wanda ga famfon hura yayin magana ana kawai sai da 10 shi muka ya gasa mana babura ya gasa mana aya ga hannu sai wani shi ko zo dan uban dambu sai ya ji mai wani dambun na yi imani da Allah ko ruwan da hod dambu ba sai isa ba ruwan da hod dambu ba sai isa ba haka yace dan uban dambu ya ji mai dambun ruwan dawa shi ba su isa ba kawai sai dai su zo su ta mutane ƙarya mutum ya zo ya ƙarya ya hawo ya ta kasa mutane jaraba kawai faransa ta ce kaza abinda faransa baba kuma Allah ya kaku baba Allah ya yi benin ya kaku baba kuma bisha ce shekara 5 gaskiya ba mu goyon bayan shekara 5 nami baba ku yi mulkin ku yi shekaru irin na dabino mu Nijar irin ku ne muke nema jinin baba tanja irin ku ne muke nema wanda suka san kishin talaka wanda suke san talaka ji daɗi Nijar ta ci gaba irin ku muke so ba wai mu Nijar ba mu fasan duk shekara 5 a zo ana bikin canza gwamnati ana siyasa ba shi ba muke so ba mu dan bai gyara mana komai ba iyan makaryata kawai da su ta muku alƙawarin banza alƙawarin wahi wanda ba su cika ba Allah shi kan baba tanja Allah ya ramshe shi da gafara a lokacin tun muna yara ƙauyen mu kaga tuwon kadago baka iya ci kai kadai duk wanda kaga ya ce mulmul kadago to ka tabbata a gona ini wani ya ina a gona ba iya cin mulmula kadago amma yanzu dan Allah ka je kawai muka gani saboda Allah da Annabi yaro dan shekara 8 sai ya ci tuwon 100 ga ka gani Allah sa hannu bai koshi ba ina dalili na mawali mu ci gaba muke so saboda Allah ba hira canza shekara 5 ta mi nous on n'est pas pressé c'est lui qui est pressé na kashe gidi nationalité saboda Allah mu bai ba an ji ma ba a rihe mun kwanta ba ni gaskiya ga shekara 5 ba ta gaskiya ba shekara 5 ta wuce wadannan wanda suka dama da kasar Allah na tura sa wuce shekara 5 ko banne su ta isa a gyara banne su haba dan Allah da Annabi adibo ga haraka da Allah a tausaya mana mu marayu ne a tausaya mana gashi mun samu mai wannan gata saboda Allah da Annabi a zuwa shekara 5 ta ni mu ban goyen bayan haka nan